Salamu alaikum. Anu alaika salam. Cansa. Asuwa alhamdulillah. Shayi za ka bani. Shayi. Amma fa bashi fa za ka ba. Bashi kuma. Ai gaskiya cansa. Kana kallon kayan nan na hada wannan ne da wannan tashi wannan. Anya ko bashin nan zai samu. Ya hakuri ana albashi wallahi zan kama ku. Yawwa kuma da 2000 ma za ka ara. Bayan na dau shayi da buredin bashi na baka kuma na hada ma da 2000 kayi min adalci. Taimaka min za ka. To amma da sharar dan Allah kamar yanda ka zo ka lallaba ni na baka shayin nan da kudin nan da an yi albashi ka taimaka ka kawo min dan Allah dan Allah kan mu zo muna wasan kuya da kai mu samu matsala da kai shike Assalamu alaikum. ya akai Assalamu alaikum salam Ta faru mun zo mun ga kin saya nan lafiya. kai an yarabawa ka kyale ni ga abin da yake damuna in ba ka ba anan gun zan ta murmusa ka Abin da take damun ki mu ma tana damun mu ai. Ki fada mana min ta faru. ka sani me yake damuna A ba mu sani ba. wannan shashashan mana ya je ya sha min shayi wajen satinsa 2 yana shan shayi har da madara bayan haka ma har da karɓar naira 2000 a wajena Kuma kika basi. Hai mu ma abin da tana tafe da mu kenan wannan su zo. Ta karbi akuya. An kawo mana akuya daga Ibadan ta karbi. Har yanzu sati hudu kenan yanzu ba ta kawo mana kudi mu ba. Shine mun zo mu samu kudi mu. kai ma gunsa ka Wurin si muka zo. sai ka ce min ciwo na da naka ɗaya ne ku matsalar ku hausar ku ce ba a gane kai zo nan babanka na ciki Wallahi ban sani yanzu na dawo. to in ka shiga ka ce wasu su biyu suna jiran Ki sai musu muna neman shi. To yanzu. Aliyu, ba yanzu ya ka fita ka tafi makaranta ba? Ya da ka dawo. Kudin makaranta kuma? Yaushe na bada kudin makarantar ka kai? Su malaman nan suna gani na abinci ma ake fama. Wai suna neman abu. Yanzu kuma. Zuwa ne? Wai su ne kamar. A yaji. Ai ka je ka ce musu kawai babanka ya mutu. Hatara ya ce a ce ya mutu. Ta mutu. Inna lillahi wa inna tsaya ilaihi. shi ya ce ma ka ce ya mutu Kenan kudi akuyan mu. muje kudin akuyar ka ba zai wannan muje To mu siga. yau ba ka rufo kofar nan fa sosai Assalamu alaikum. kai ba a sallama mu da muka zo kuma wannan me na sallama ka san me yake ban mamaki mu fa a garinmu in mutum ya mutu za ka ga idanuwansa a buɗe baya rufe ido Wannan kuma mun ga idan sa rufe. kuma ka san wani abun al'ajabi da yake kuma ban mamaki mu a garinmu in mutum ya mutu za ka ga hannuwansa suna kan kirjinsa a haka Kawo fitana musiba. to mu fa a garinmu in mutum ya mutu za ka ga kafarsa a sama fa kaɗan Wannan ba ta mutu ba. wannan ɗan iska ta ci ka ba mu kuɗin